Tatar kuma na saka mu cikin waka na ba kan gida mai banci banci da cikin tsari na da dogon kuma abin da ya sai dai kai ce ko ka je da riyo riyo duka in bisa rushe abin da ya faru da al'umma a gane mutaje abin da ya faru kai hankali mazarci alkhairi ne a cikin Saudi ya sha ba, kamata bai can shan su mata a talagi ne koren ba. Wata namun su ma baka da ya sha ba, har da gidan gidan su ba lamarin da sai kokawa. Ko ka je da biyo biyo, duka an bisa rushe, abin da ya faru da al'umma a gane mutaje, abin da ya faru kai hankali wasan jiwo alkhairi ne. Sallama ne suna daina tausaya musu labarin nan. Sallama da ya suna ba sauran gini ko shago nan. Tafi haka ma sai na saka ta cikin jajar nan. Cikin mun tsira ina hakan ya zama kairi ne. Aje na biyo biyo duka an bisa rushe abin da ya faru da al'umma a gane mutaje abin da ya faru kai hankali wajen zuwa alkhairi ne. Sarkin Hausawa za ku raka da muje dangina daga nan indiya ta layin turi fada musu kacen raina. Community kuma sai na sako ku cikin jajena kasuwa kuma irin ku jaja kan haka da ya faru. Kaje da biyo biyo duka an bisa rushe abin da ya faru da al'umma a gane mutaje abin da ya faru kai hankali wasan jiwo alkhairi ne. Babuwa da wayo wayo duka an bi mu a rushe abin da ya faru da